Malam yana zaune a kujera, yana riƙe da littafi, yana rera waƙa. Ka iya rera waƙa? Yara ku zo, na zo ku saurara ku ji, wa'azin da za shi rage azabar lahira. Darasi ya ƙare, Malam ya ce wa Musa ya ɗauko ƙararrawa lokacin tara ya yi. Musa ya buga ƙararrawa. Yara sun fito, sun ruga a guje, sun nufi wajen mama mai sayar da shinkafa da miya. Musa ya sayi shinkafa ta Kobo 3, ya sayi nama na Kobo. Musa da abokinsa suna cin shinkafa da cokali, ga ruwan shansu a kwalba. Sun gama cin abinci, abokin Musa ya mai da kwano, Musa ya mai da kwalba aji, su duka sun ruga a guje, sun nufi filin wasa. Yara suna wasan maɗunɗume, Bebe yana zaune a benci, Rabe ya gayyace shi ya zo su yi wasa tare. Filin wasa yana da faɗi, amma yara sun cika shi. A cikin fili akwai itacen rimi inda yara ke hutawa. Gidan Malam yana kusa da fili, akwai dakali a ƙofar gidan. Jakin Mati ya kawo dankali. Mati yana kasa dankali a dakali. Akwai rijiya a gidan Malam. Musa ya ɗebo ruwa daga rijiya, ya kawo wa Malam. Malam ya wanke hannu kuma ya sha.